ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawar sanarwa Ali Fiya TV. Sarkin mayu fiya lalai da zuwan kamar haka. Mayu sun takura mana dan Allah taimaka mana. Za ku yi bacci yau mutan gari ku yi mun shari kala-kala. Dan Allah ku gode Rabbana kun zo ƙarshe na wahala. Dan inuwa ta ma in taɓa ta raifin maye sai ta yi margula. Mu maye in ya gagara a gidanmu da shi ake miya. Sarkin mayu ka taimaka mana dan Allah muna bara. Kanwata ce take gida nan gefen ne ya kumbura. Yau ta kai shekara bakwai lamarin da ya ta'azzara. An ce mayu suka yi mata yau mun zo gun fiya. Yanzu mai jinyar tana ina kuma je mu ta yi maka mata. Lauje na ma yana da kamar ma in ɗau matsayi mata. Cire muku sai da jan shiri dole in na je su firgita. Allah sa in mun iso gidan mutarar sun sauke taliya. Sarki sanni da zuwa zauna nan ya fi can tuduwa. Na ji labarin zuwanka ne shi ya sani na aika Amadu. Mayu dodon ku ya iso an jani mamu yake gudu. Yau ke kan ba baki shiru 'yan nan ta samu lafiya. Ku garkame aikin sai na yi damara. Ɗan kunti suna kururuwa raɗaɗin ne ya ta'azzara. Kuma ko sun ce a buɗe ƙofa Allah kar ku kuskura. Sai sun san sun shigo hannun sarkin mayu fiya.